Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya. Ina muku albishirin cewa yau da dare idan Allah ya kai mu misalin karfe 8 za mu saka muku tallan wannan shirin namu mai suna matan gida, wadda kamfanin Mai Shadda Global Resources Limited suka kawo. Za mu saki wannan tallan ne a YouTube channel na Mai Shadda Global Resources Limited. Idan Allah ya kai mu, ku kasance kun gyara zama kun kalli wannan tallan. Bayan kun kalli tallan nan kuma zan so in ji ra'ayinku akan tallan nan, domin wannan karan za ku ganna a wani sabon salo. Kun san menene sabon salon? A bari dai ku kalla. In kun kalla zan so ku gaya min shin menene sunana a cikin wannan series din, kuma me kuke expecting daga wannan series din. Allah ya kai mu anjima da daddare. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce dai taku har kullum, wato Aisha Najamu. Ina mu kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Amin ya Allah. Ina masoyin mu maza da mata, albishirinku nesa dai ta matso kusa. Abinda kuka dade kuna jira yau zai dara muku insha Allah karfe 9, wato matan gida. Matan gida, tallan matan gida zai dara muku yau karfe 9 a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Kar ku bari a baku labari, kar ki bari, kar ku bari, ku kasance da wayoyinku a hannu karfe 9 na daren yau insha Allah. Kar ku bari. Sannan kuma rana ita yau insha Allah za a saki season 1 na matan gida. Na manta ni ce Dina a cikin shirin matan gida. Kar ku bari dan Allah ba ku labari, ku kalli tallan matan gida yau kenan a YouTube channel mai suna Global Resources. Dan Allah, idan na burge ka a cikin shirin matan gida, ka dawo comment section ɗina ka gaya mu. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokacin, kuma da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. To masoya, albishirinku, yau insha Allah da karfe 9 za mu saki trailer din film ɗinmu mai suna Matan Gida a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin karfe 9. Dama na muku albishir, na ce muku wannan film ɗin ya zo da abubuwa kala-kala wanda ba zan iya gaya muku ba sai kun kalla. Don haka to nesa ta zo kusa. Yau za mu saki tallan fim ɗin Matan Gida karfe 9 na daren yau. Masoya, karfe 9 da daren yau. Da karfe 9 ta buga, kawai ku kasance akan YouTube channel ɗin Mai Shadda Global Resources. Na gode, na gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sallah. Gani ya ji, yau ne fa za mu sakar muku wannan tallan namu na shirin nan mai dogon zango, watan Matan Gida. Kar ku manta, yau karfe 9 na dare a YouTube channel ɗin mai suna Mai Shadda Global Resources. Sannan kuma ranar Asabar mai zuwa 28 na wannan watan March kenan, za mu fara haska muku shirin Matan Gida karfe 8:30 a YouTube channel ɗin mai suna Mai Shadda Global Resources, da kuma Algaita TV karfe 9 na dare. Kar ku bari a baku labari. Barka da sallah.